Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mutanen duniya baki ɗaya kamar mutane wanda suke kiran mu suke saka mu ayyuka daban-daban, mutane wanda suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani, mutane wanda suke kiran mu domin saka ayyuka. To insha Allah rabbi nan muna kuwa fatan alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi babu dare babu rana, kuma kamar yadda ake tura mana saƙonni babu dare babu rana, saƙonnin fatan alkhairi musamman wanda muka yi wa aiki suka ji daɗi. To insha Allah rabbi yau muna ɗauke da asirin jefa soyayya a zuciyar namiji ko mace ko uban gida ko kai ɗan siyasa ne ko ma'aikacin gwamnati ko kai ɗan kasuwa ne, kana son a jefa soyayya a zuciyar wani ko ma waye ko in dai mutum an halicce shi da zuciya. Wannan asiri ne wanda za a jefa soyayya a zuciyarsa nan take a cikin sauƙi. Zai zama duk duniya ba wanda yake so sai kai, ba wanda yake muradi sai kai, ba wanda yake so ya kasance da shi sai kai. Zai so ka ne fiye da yanda yake son kanshi, zai so ka ne fiye da yanda yake son abin duniyansa, zai so ka ne fiye da yanda yake son karin kanshi ma. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kuwa fatan alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban da wannan mutane wanda suke kira mu suke tura mu saƙonni ta. To muna farin ciki sosai, muna godiya sosai. Dan yau gaba da kallon bidiyon mu ka danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda da mun saki sabon asiri a kusa insha Allah daga wannan gida namu.